Jama'a Allah jama'an ƙwarai, ko ganni ko, to ga bidiyo na ko, ina yin ta na da kabbawa musamman na kabbawa da ku nika yi, awo, da maƙotanku na Sakkwatawa, Zamfarawa, Katsinawa, suwani na kusa nan kuma, gaba ɗayan ku na. Farko ma ina farawa da kabbawa na. Ku ƴan doron uwa, wato an ka ce man abin da an ka nuna na yaron nan Jibrin ba shi na kaɗai ba. Ba shi na kaɗai ba. To walla makota da sun ka san ana abu haka nan na faruwa ba su haɗi ba. Don Allah don annabi gwauna ba gudu ne. Kaga mata da tanka surutu ga police station. Mina na kishiyar uwar Jibrin ho na rance da Allah ranka ya daɗe baka shikanta da ita da kishiyarta da ubanai wallahi tallahi ba a shikan shu. Mata kaga baki pet ubanai shi na nan, ubanai ɗan kasuwa ne, na rance da Allah ba a shikan su. Jiya na ji daɗi da na shiga yanar gizo na ga cewa gona ba gudu ya ce maza a kama su, tsare su, an ka tsare su har da uban ɗa. Kuma ina tabbacin cewa wallahi tallahi wallahi hukunci za ta ci su. Kuma ina magana da makota ne yanzu, makota duk inda kun ka san abu haka na faruwa gara ku hito ku yi magana, in ba haka ba wallahi tallahi ina roko ga gwamnoni don Allah don annabi duk gidan da an ka kama ana mutukuna ma dan mutane na rance da Allah makota ma a kama su. To in ba cin durun kwa da bura uba ba, wannan ai iskanci na ma. Har yaushe kuna makota kuna gani a mutukuna ma ƴaƴan mutane dan ba na kuna ba, dan ciyahe ku zauna kuna kallo ƴan doron uwa. To wallahi tallahi gona ba gudu ka mini na ho kuma karya maka hula, kai hulan ma na cire ta na maida ta. Kuma sauran gwamnoni ina magana da ku yawwa, kuma in mun ka ji labari za mu faɗi, idan mun ka faɗi ba ku yi komai a kai ba za mu fito mu tuhume ku yawwa. Saboda ina jin daɗi idan gwamnoni sun ka ɗau mataki yawwa, in ba su ɗauka ba 'yan majalisa suna ɗauka. Akan mina na yaro ba ɗan mutum na ba, ni na ga dan mutum na rance da Allah na dauka bani shi kan shi. Dan uwar ku an ajiye muku da gida za ku zauna kuna musguna masa, an ce ba shi kenan ba, an ce shi na faruwa a tauraren kunnan. To wallahi tallahi kabbawa, Sakkwatawa, Zamfarawa, Katsinawa, minana dukan ku da na ta wuraren nan kai kowa ma na rance da Allah ka kama kai ko fifi ta yi ko leƙe ka yi ka ga na rance da Allah makocinka na musguna ma ɗanai da ba nashi ba ko ma nashi ne, na rance da Allah maza faɗa. Mu ko muna tura hukuma na rance da Allah ta tattara ƴan tsiya. Kai ma yaro kanka ana musguna ma abokinka gidansu na rance da Allah ka faɗi. Na rance abinda Allah bai maka ba mutum ba shi maka shi. Maganan gaskiya a cewa wani za a wani zare maka ido a kashe ka, ƙarya suka yi. Ɗan nan ƙarya suka yi don ka hwaɗi ƙarya suka yi, ba su iya maka komai, ba abin da Allah mutum zai yi wa mutum da Allah bai mai ba. Saboda haka duk wanda ya ga ana musguna ma ɗan wani don Allah ya yi magana, don an ce mini ya yi yawa ta wannan gehen yawa. Kuma gona ba gudu ga misali ya bada, za a musguna musu kuma za a hukunta su. Na ce wani zance ne ku da kun ka san komai kuma na iya ko na ce ne bayani ne.